wannan kujera ta gwamna ya kamata al'umma su sani kana fa ba a san mu da cin amana ba, sabon abu ne. Allah ne ya bani amana, mutumin shine sila, so ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban dauka ba. Shin aina suka samu wannan? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samu kuloni na kai, a ɗauko wani abu a ɗauko a hada. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azim da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne, saboda haka babu wannan magana.